nake so shawarar da zan ba ku gabanin mu dai kun kira mu kuma mun amsa kira da yardan Allah kuma dukkan irin gudunmawar da kuka nema za mu ba ku wajen goyon bayan mu abu ɗaya muke nema amana anan muke faɗuwa sannan kuma kar a mana tafiya na gafiya tsere da na baki gaskiya duk tafiye-tafiyen da aka yi baya abin da yake wargaza shi kenan kaina na sani ba ƙungiya ba to wannan tafiyar ba tafiya ba ce ka sowa wani alkhairi kafin ka sowa kanka musamman ma mutumin da yake karkashin tutarka to wallahi kafin ka sa abin kobo ɗaya bakinka ka tabbatar ka sa mana kobo biyu a bakinsa to wannan ka nuna masa cewa amanar da kai kira shi a kai din nan kana rike da ita 100%. Amma in dai za ka samu ka sa aljihunka ka juya masa baya to wallahi ka ci amanarsa kuma Allah zai tambaye ka domin yana zaman sa ka kira shi kace zo ga wata tafiya za mu ya kuma zo to me ya rage naka ka sauki nauyin da ya dora maka dan Allah ina mai roƙo ga shugabannin wannan tafiya mu dai ga muna ga Allah muna gani mu kuma mun yi alƙawari ko karfe 1 da kuka kira kan wannan tafiya wallahi zai zo wannan kowa sanar ba na kasa a ruwa lokacin da aka ce an kira na a kan wannan tafiya maganar da wannan bawan Allah wannan yaro ya yi da duk mun yi irin wannan duk da mu aka yi amma me ya faru to wannan tafiya na ga wannan akwai bambanci da wannan saboda wannan ni ban taɓa jin labarin wannan tafiya ne kira ni an ce kuma ban san akan me ne na zo da dan shi ne ana ce za a dan dana min kyamara ne to dan Allah komai dare komai rana komai ruwa komai zafi in dai muna da koshin lafiya wallahi za mu zo abinda nake bukata wajen ita ce take mana wahala kuma abinda nake son ba mu shawara gaba ɗayan mu inda kaga kwalta an shimfiɗa inda za ka zo ka ga bakin jejin da aka yaga kafin a samu kwalta wallahi sai ka ce kai wannan mutane sun yi kokari to don haka kada mu fara